wuce kamar ki ko famata san babu dankin zarce idan na kalli banata sai in ji tamkar in zauce ya makin yau zarra ni wata ki zara a zuciya ta ki ce ba za ni yarda da yar ashana ba. Zance idan na yau mai daɗi da ke nake farawa idan na so na yi kaudiya ina tuna ki gwanata kullum na kan ji zuɗi in ban gane ki hobe abinci bai min daɗi ni dai rashin ki gurina to dole ne zan faɗi ki kama hannu na hubbi kamar ki yanki suka dani. Maryam da sanki nake yin kwana fatan da nake yi kullum akai ki gidan aure na ce miki baby na ki ce mini yayana ki kalli maradinki ne kuma sai na kira ki da baby na idan zaki tarba ki tare ni da so kauna da ki na dace insha Allah baki kala da asara ba.